lahiya salamun arfe ba ta kura gwamnan giwa ba haƙo kasban gwani rikici ka wuce ba da sai a yi ma a waikin duci kawa diya maza kuɗin da hannu mahasadanka fadawanka mahasadanka ya za su yi da a ta yi su bakka sai ta Allah sarki dan Mika'ilu baban Al-Ahmed uban su Khadija kai kadai gayyana an gwara mutum mai sai Allah masu haɗin ba kai ba ga ka kai a sarki masu haɗin ba kai ba ga ka kai a sarki ka faɗi wani ya faɗi ƙaryata a birnin Dabai ka faɗi wani ya faɗi yanzu ƙaryata a birnin Dabai sarari mai ƙara gudun ɗan doki gundumar kashir da gaba ɗai baban Al-Ahmed uban su Khadija kai ne mai Dabai kai ne mai rikotu mai rahin zuru mai manga mai shanci mai ƙasar ushe birni baban Al-Ahmed uban su Khadija ajiyar mai martaba sarkin zuru sarari mai ƙara gudun ɗan doki ba da son maharauta ba da misa ta yi diya ko ba a son kare a ganshi da bundi a aza su yi da a ta yi garbe su ka ce Allah sai ka wuce na baya su motsa sarari har tara dai lahiya salamun arfen ba ta kura gwamnan giwa babu kasgwangwani rikici ka wuce bala sai a yi ma na faɗa musu su yi hankuri da iko Allah hatta nana hannana harar da duniya ta tashi bakin cikin akuya ga raƙumi na tabbatar da ta yi aikin banza harar da jalla ya ɗaushe ɗarta babu radda za ta tsawo ne baban Al-Ahmed uban su Khadija a aza su yi da iko Allah su baka sai ta Allah sarki don ka riga su ka ce Allah sai ka wuce na baya su motsa sarari dai mai ƙara gudun ɗan doki lahiya salamun arfiya ba takura gwamnan giwa ba